subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun waɗanda da kuma shirye. Kaga iyayen yarinyar nan da ba sun ƙara maka mana to akwai sako da na baka da a je a duba wani yaran nan da shi maga takarda ya bayani da ku na ce da kai a je a duba gonan nan ko da yaran nan sun shuka a cire ta ya al'amarin kai kamar da maga takarda kwarai da gaske haka yake a sarkin fada wato abin da yake faruwa na ɗauki fitinannu cikin wannan masarauta taka saboda aiki irin wannan sai an haɗa da fitinannu a cikin da marasa aiki haka sarkin fada ya koyar da wannan haka sarki tsohon mai gari ne arfin mai arfin ya koyar da wannan masarauta wannan irin abubuwa sai bisa haka mu ba za mu ga komai ba za mu dora daga inda mai tsaya saboda haka ko da abu ya ƙare muna zo a cikin tsaro samu jijjidai na rashin a yi wannan aƙida ta ba za a bata ta fadi ba wato abin da yake faruwa da muka je wato gonar katuwa ce kwarai da gaske za ta yi duk abin da ake bukata amma yaran nan sai na je na tarar da su sun shuka wani riɗi ya fito ya haka to kasan da yake dama ita agwagwa wato tsohon mai gani nake tunawa da yake kasan ita agwagwa tana bala'in son riɗi idan ya fara fitowa bai girma sosai ba na ɗiba agwagi na agwagi da naka daga siyo agwagi na gonan mai na kenan su na fasa na je na tunkuɗa su cikin riɗin suka ci iya ci idan za ka duba ai wanda suka yi jiya za ka ga kora ka kyauta sarki bada Allah ya maka sakamakonsa kai kuma maka ta kasa ya magana da ni ma na ce na lalubo mai sai yanzu an samu mai sai a hannu wanda zai ɗau kuɗi ya bayan kashi gashi na hanzu da Allah ya kara sarki lafiya. Na ji an mana zance na gona amma na ji ana raɗe na ɗan ta marayu shi. To mu gona ba marayu ba ko ƴaƴan wahainiya ce aka yi mara kallanta za mu siya. Ka ji abin da sa nake haɗa al'amura da ko ka ji ko saboda ba ka da mutunci irin yadda nake lokacin da nake maka takarda kai haka kake kullar mutunci kai sakamakon ka ba sai dai kawai abin da Allah ya ma fada ta laza da ta lamunce maka kai yawa akan kabarin kama ko ka mutu sun masa minti saboda yin bayani saboda kai mana bayani gona muke so yanzu za a kai mu ga gona idan Allah ya yi mun daidaita muna so za mu buɗe gidan solo haka ko gidan filaye na kallon kwallo da hankalinka na sarkin fada gona da kake gani wannan yanzu zan sa sarkin fada ya je kai ka daga gona ce katuwa ita wannan gona da kake gani ba su da galihu. Masha Allah. Irin ta muke nema dama. ‘Ya'yan marayu ne waɗanda ba su da galihu. A gane za mu iya danne su. Amma dai bari ƙila ma wani ci gaba da wato ma me ya kawo sani mai auren gudun dan Allah dan Allah mai kawo sani mai auren. Allah ƙara mai gari lafiya. Mun ga za a yi abu ba daidai ba saboda gona ta marayu ce. Marayu kuma iyayensu gaba ki ɗaya sun mutu. Kai sarkin fara da wannan abu ne kan kai sai da na gaya maka cewa a garin duk uban da zai wa'azi kafin yi wa'azi a kawo shi ya zo ya bada sadaka a fada amma ka je ka ɗauko sani mai awo ka kawo shi fada kuma iya mana wa'azi a fada kai sani mai awo kai baka isa ka gaya mai gari gaskiya akalla ba a ƙasar ba wato na karanta diwani kai ka sani tare da kai muke zuwa wajen arama ma'an kamun a wajen arama man kamul a nan aka biya mana diwani kawa'idi sai da ne bangobi da bangon gaba da bangon baya Allah ƙara sarki a ce wai kai kana da galihu ne a wannan garin ba ka da galihu mai gari ya ga abu ya san abin da yake kuma maganar gona da kake mu mun san me zamu ba nan aka magana ba muka ce idan mun sai da gonan nan yaran nan sun taso mun da alƙawarin bai ko wani da gaske wannan haka kuma wannan abu ma da za a yi da gonan shine baka sani ba kuma wannan abu da muke so mu ba aure nace zan yi ba ha girma tunda Allah ya sa uban liba ganni ita in tura idan ina so babu abin da zai hana wannan aure ko so kake a taɓa gonar fada gonar gari